Assalamu alaikum uwa, ni ne naku Muntazar Hassan Abdullahi a wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka gani tun a subtitle shine cikai hanyar da ake bude sabon Facebook. A yau insha Allah zan nuna muku hanyar ta dace a ce mutum ya bude sabon Facebook. So da yawa zaka ga mutanen mu sun je sun bude Facebook ta hanyar da bata dace ba, daga karshe sun shiga matsalar hacking ko kuma makamantan haka. Ko kuma mutum ya je ya bude Facebook amma sai kaga suna ne yayi double, ma'ana yayi hito kusan so biyu. Kamar ni a ce Muntazar Hassan Abdullahi nake, zaka ga wani ya je ya bude Facebook amma Muntazar Hassan Abdullahi din nan zai hito so biyu, wanda hakan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka yi amfani da su wurin bude Facebook wadda bata dace ba. A yau insha Allah zan nuna muku hanyar ta dace a ce mutum ya bude Facebook, da yanda zai saita bayanansa da kuma yanda zai saita abubuwan da ya kamata a ce ya saita. Da haka ba tare da na cika ku da surutu ba, mu ce mu fara bidiyon. Amma kafin na nuna muku da waɗanda suke sababbin zuwa ne a wannan channel ko kuma ya manta bai subscribe ba, da ya subscribe din wannan channel sannan ya danna alamar ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a dinga sanar da kai. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar liking, da waɗanda suke neman ƙarin bayani ko kuma tambaya suna yin magana a comment section, in Allah ya zan amsa musu. Sannan ina buƙatar wata alfarma a wurin ku shine ku yi share din wannan bidiyo, domin wannan bidiyon ina yin shi ne domin ku sannan da sauran yan uwa don mun san amfana. Da haka mu je mu fara bidiyon namu. Da fari idan mutum yana son ya bude Facebook zai je Facebook application, amma ana bude Facebook ta hanyar Opera ko kuma Chrome, ya danganta da komai za ka yi amfani da ita, amma mu za mu yi amfani da Facebook domin ya sauƙaƙa mana wurin buɗewa kuma sannan yadda mutane za su fahimta. Facebook akwai Lite sannan kuma akwai normal Facebook, amma mu za mu yi amfani da normal Facebook domin yadda mutum zai fahimta abin da muke nufi. Da haka za mu je Facebook ɗin kamar haka, za ki shirye shi kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, to abin da za ka yi anan shine watakila idan kai ya buɗe ba wannan fuskar zai kama ba, to amma abinda za ka yi anan shine za ka danna create new account kamar haka. In kun duba gashi na a ƙasa wannan gurin, bayan ka danna ya kama wannan fuskar, kawai abinda za ka yi anan shine za ka danna next kamar haka. Bayan ya buɗe wannan fuskar, to abinda za ka yi anan shine za ka sa cikakken sunanka, ma'ana kamar ni yanzu Muntazar Hassan Abdullahi nake amfani da shi kamar haka. Zan iya sa Muntazar Hassan Abdullahi kamar haka, sai in sa Hassan nan. Ya danganta irin mai suna uku, kamar yanzu ni da nake da suna uku, zan iya sa Hassan wannan gurin, kun gani kamar haka, in sa Hassan nan sai in dawo nan. ina iya sa Hassan nan sannan kuma in dawo nan in sa Abdullahi kamar haka. Wannan shine cikakken sunana, wannan shine ainihin cikakken sunana. Da wanda yake da suna uku zai iya haka, wanda yake da suna biyu ba sai ya sa irin kamar ni yanzu kamar haka. Kana iya sa Muntazar Hassan kamar misali haka Hassan, kana iya sa Hassan kamar haka. Ni kamar mai suna biyu kenan, amma ni da nake da suna uku kawai zan sa Muntazar Hassan kamar haka za ka sa shi. Da ya danganta, wasu suna amfani da wannan abun su rubuta da yawa kuma sunan sai hito double, wanda idan ni yanzu da nake da suna uku haka kawai zan yi shi kamar haka, Abdullahi kamar haka. Ina gama kawai abin da zan yi zan danna next kamar haka. Ya kamata ku kula da kyau wurin rubuta suna, domin wurin rubuta suna ana iya samun matsala wanda kuma sai ka je kai wani canje. Ya kamata a ce tun farko wurin bude Facebook ɗinka ya kamata a ce ka bi kyakkyawar hanya ka bude shi, kuma sannan ka kula da suna. Wannan sunan shine ainihin sunanka da zai fito a cikin Facebook, da ya kamata a ce ka kula da shi. Amma ni bari in sa next kamar haka. Bayan ka sa next, to abinda za ka yi anan shine za ka sa date of birth ɗinka, wato shekarun haihuwarka. Kamar ni yanzu na wannan shine na farkon, wannan za ka sa ranar da aka haife ka. Misali bari in sa ni February 2, na musa 2 ga watan February kamar haka, sai in sa 2000. Ya danganta da yadda shekarunka suke, date of birth ɗinka yake. Bayan gasa shi ma ya kamata a ce ka kula da kyau sosai wurin sa date of birth ɗinka.
domin shi ma idan ka yi kuskure ko da yake shi ma ana canza shi za ka iya taya kuma ka canza. Amma ya kamata a ce wannan hanya ce za ka yi amfani da ita domin ka buɗe Facebook cikakkiyar hanya. Ya kamata shi ma a ce ka kula domin ga kai kuskure. Bayan ka tabbatar da cewa waɗannan abin da ka sa daidai na, kawai abin da za ka yi za ka danna next kamar haka. Bayan ka danna zai kama wannan ma'ana jinsi, what your gender, ma'ana jinsin mutum. In kai mace ne za ka iya sa, in ke mace ce za ka iya sa female, in kai namiji ne za ka iya sa male. Sannan custom ɗin ga shi abin da yake nuni da custom ɗin ga akwai waɗanda ya ake cewa mata maza ko kuma a ce kamfani. Su yanzu kamar kamfani, yanzu idan kamfani zan buɗa ma wannan Facebook nawa to zan iya danna custom kamar haka. Amma mu da yake ba kamfani za mu buɗe ba, za mu nemi jinsin da muke so. In muke mace ce za ki amfani da female, amma mu da yake yanzu namiji ne za mu sa male kamar haka. Bayan ka selecting male za ka sa next kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, to abinda za ka yi anan shine za ka sa number da za ka buɗe wannan Facebook da ita. Ya kamata a ce wannan number da za ka sa yana da kyau a ce ka kula da ita sosai, domin irin masu ɓasa layi da kuma waɗanda suke yawan canje-canjen layi, ya kamata a ce ka kula da wannan layin domin da shi ne ka buɗe Facebook ɗinka. Idan wata ran ya ɓace kuma sai ka sha wahala sannan za ka iya dawo da Facebook ɗinka. Ya kamata a ce ka kula da layinka. Bayan ka gama, kawai abin da za ka sa number ka kamar haka. Mu bari mu yi pasting ɗinta tun da mun riga da mun yi copy ɗin number mu. Bayan ka yi sa number sai ka sa next kamar haka. Sai ka yi creating password. Bayan sai ka yi creating password, strong password. Ya kamata a ce idan za ka sa password ka sa password mai ƙarfi sosai. Kamar misali yanzu za ka sa, misali kamar ni yanzu diba ba sai in sa 453 ko kuma in ce diba ba, bari mu sa 453 din nan kamar haka. Sai mu sa character, sai ka hada da character kamar misali haka. Kana iya amfani da su kamar haka ko ka kara da wannan, ya danganta. Su amfanin waɗannan abubuwan shi zai tabbatar da cewa ka sa strong password. A baya na bidiyo yadda za ka san wani irin password za ka sa a kowane social media, domin idan baka sa strong password ba lalle mai yiwuwa na iya yi ma hakin. Saboda waɗannan character da ake sawa suna ƙara ma password ya zama strong, ma'ana ya zama mai ƙarfi, ta yadda babu wani haka da ya sai cracking ɗin wannan password har ma ya je ya kwace ma account ɗinka. Ya kamata a ce idan ka to sa password kamar sa strong password, ka sa password mai karfi domin ka kare Facebook ɗinka daga kowane irin haka. Da haka bayan ka sa password ɗinka kawai za ka danna next kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, inda email a wayarka zai tambaye ka sa email. Yana da kyau a ce ka sa email, domin ta hanyar email ko da a ce an yi ma hacking za ka iya dawo da Facebook ɗinka ta hanyar email ɗinka. Domin ko idan da email a saman Facebook yana da wuyan gaske a ce an yi ma hacking cikin ƙanƙanin lokaci. Amma idan wannan sa email zaɓi ne, idan kuma baka da ra'ayi kana iya bari ne, amma yana da kyau a ce ka sa email ɗinka domin zai baka kariya sosai wurin ko da a ce an yi ma hacking ka iya dawo da Facebook ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Da haka mu za mu yi amfani da email kamar haka. Za mu yi amfani da wannan. Bayan ka sa sai ka sa next. Bayan ya buɗe zai nuna ma wannan fuskar. To abinda za ka yi anan shine za ka yi sign off kamar haka. Za ka danna shi kamar haka. In ku duba gashi yana creating your account, yana min creating din account dina. Yanzu yana sign in. Za mu jira shi. Bayan ya gama sign in zai kama wannan fuskar. To abinda za ka yi anan shine za ka sa login kamar haka, za ka sa OK kamar haka. Zai login, shikenan yanzu zai yi kama wannan fuskar. To abinda za ka yi anan shine idan ya kama wannan fuskar, idan ka sa password zai ma saving password ɗinka kamar haka. Idan kana da ra'ayi za ka danna save kamar haka. Wannan idan ya ma saving zai aji ma shi a email ɗinka, ko da a ce ka tashi wata rana za ka buɗe Facebook ɗinka, za ka yi login ne ko da a ce a cikin wata wayar ne ko kuma a cikin wayar ka ne. Idan ka sa email ɗinka a wannan wayar, ka yi login, ka je login zai sama password ɗinka da komi ba tare da kai ka sama.
shi amfanin wannan saving password, shi amfani shi. Da haka za mu yi amfani mu sa saving kamar haka. Bayan mun sa saving, in kun duba gashi nan ya nuno min number ta da komi da password dina kamar haka. To in kun duba za ku danna OK kamar haka. Bayan ya bude kawai wannan fuskar zai kama. To abinda zai kama wannan fuskar shine za a turo code a wannan number domin kasashen nan, domin ya yi confirming din number ka. Yanzu ya riga da ya yi confirming din number ta. Ya danganta, a wasu wayar dole sai ka sa code din nan, amma a wata wayar ba dole ne sai ka sa code din nan ba. Kamar yadda kuke gani yanzu mun mallaki account Facebook mai zaman kansa. Da za mu duba ku gani, kun gani wannan shine Facebook ɗinku. Da za mu zo profile ɗinmu, in kun duba a nan wannan shine, in kun duba gashi za ku ga Muntazar Hassan Abdullahi. Wannan shine sunan da na yi amfani da shi wurin buɗe Facebook. Da haka wannan shine takaitaccen bayani yadda za ka buɗe Facebook ta hanyar ta dace. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku saita bayananku, sannan kuma da yadda za ku ɓoye bayananku. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar like, domin like ɗinku yana ƙara min ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku bidiyo masu kyau masu amfani. Kada ka manta, idan ka mance ba kai subscribing ɗin wannan channel ba, da kai subscribing ɗin wannan channel sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da na ɗaura sabon bidiyo za a dinga sanar da kai. Da haka na gode, wassalamu alaikum, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.